محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فإذوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء. Ubangiji madaukakin sarki a irin waɗannan ayoyi yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, bi ma'ana maza qawwamun tsayayyu ne 'ala ar-rijal 'ala an-nisa'i a bisa mata. A sababin sauka wannan aya akwai sahabi da ake cewa Sa'idan ibnu Rubayya da ya daki matarsa. Matar sai ta je ta yi karan shi a wajen mahaifinta. Mahaifin ya yi karansa zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inda su ce bukatan ainihin kisasi. A nan take Allah ya sauka da aya na cewa ar-rijal qawwamun 'ala nisa. Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya bude baki sai ya ce aradna amran wa arada Allahu amra wallazi arada Allahu khairun. Mu muna nufin wani alkhairi, Allah shi kuma yana nufin wani al'amari. Abinda Allah ya nufa kuwa shine daidai. Daga nan take muka fahimci cewa almar'atu laysa laha kisas, ita mace ba ta da kisasi. ar-rijal qawwamun 'ala an-nisa, maza qawwamun ababan baiwa iko ne, su aka danka iko na gida a hannunsu 'ala an-nisa'i akan mata. yu'addibunahunna, su ladabtar da su, wa ya'khuzuna ala aydiyihim, su rike hannayensu, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, dan abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita sashi a bisa sashi. Saboda an riga an fifita shi a kansa, dole ya ringa jin tausayinta. Ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita namiji da ilimi, ya fifita namiji da hankali, ya fifita namiji da ainihin wilaya, shine al-ilm wal aqlu wal wilaya. Wa bima anfaqu, abinda yasa aka mai da su ne aka baiwa ikon kula da gidan da kuma lura da harkar gidan, saboda abinda suka ciyar min amwalihim, daga cikin dukiyoyinsu. fasalihatu min hunna qanitatun, managarta a cikin waɗannan mata qanitatun, da abinda ya kama masu yawan biyayya, hafizatun lil ghaib, masu tsare ainihin farjojin su da wannan farjin ma, bima hafazallah aw bima hafizallahu, da abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya sare masu. ausa alaihin na azwaj,
Allah tabaraka wata yayi wasiya anan ar-rajulu sultanan alal ma'a don a san cewa shi namiji sarki ne akan matarsa domin namiji shine a alamu shi yafi kowa sani a cikin gida yafi matar ma sani wahuwa allazi saq al-mahr yaje biya sadaki wa takfula bin nafka ya dauki nauyin zai iya ciyarwa idan ashe in kaduba nan za ga cewa ai namiji shi kamar sarki ne a cikin gida lidhalika in har ya ba da sadakin yana ciyar da kai ya abin nan to in har matar tana da ladabi kuma managarciya ce dole ta sai ta yi biyayya ga mijinta na wallati takhafuna to wallati tahafuna ujura nushuzahunna ba wallati wadanda kuma ake ganin tahafuna kuna jin tsoron nushuzahunna kaurace wasu binana kudindininta kana son ka kusance ta amma tana wani kudindinewa wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna to ba duka ya kamata kai ba kai mata wa'azi ku yi musu wa'azi wajiruhunna in ba su ji wa'azin ba ku kaurace musu wajen makwanci idan kun kaurace musu wajen kwanciya su ba su sarambar ba wadda da buwan darban gairu mabrihin sai ku musu duka amma duka ba na cutarwa ba fa'in atu'anakum in sun dawo kuma sun bi ku fala tabgo alaihin na sabila kar ku nemi ainihin wata hanya ta ki a kansu lalle Allah tabaraka wata inna Allah kana aliyan kabira madaukakin sarki ne kuma babba ne ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa dumana nattamna wa bandu bana wa wuta katabana kaman tam kamza hado wanya zo yilpo dinde nan ka pamin doshiya kayna ar-rijal in yadabba bamal iman qawwamun 'ala an-nisa ban kana wanda ta zama zan yi ko in zan tabi nune amle ma yi ko za a ribi da nune Allahu akbar zancan wa min wa fa'a jishe bure ta da kamsa sa ayona sahabi son da bin wanda tulpan wara wanda da bona rubayye wa bayun da bara bona sa'ad ibn rubayye sa'adu wa bayun da bona rubayye dana she ko obu wa fa'in yanga ka pama yelo ba ka ba ma kun ka ta annabi Muhammad kai ne ba wannan banan kisas to bana bala bi yan nan kisas so fure to ma ku to bunta pa da salala ora ko gura ko kala so awe no ra ko da gwan ma kana ma bana bi ra puni kana wansa sai ayina dan wani kaman pamin doshe dinan kaman amleja kisas ka basun so zai ka a yi da miyan fa'alin ka ce ta nabi ya falo bane ke sa su kalima ne kulfa a mago zanen bai haita ne kan bana yi na arrajal kawamuna alal nisa'i bule ce kana wannan tamnan ce kama belala bana mai ko yi nawa ne saboda bai harashen da bima faddala lahu ba'dahum ala ba'd sabab ma mi zanya lan dumana na talawa fi ba me in tabi gaba na ban yi harshen zan fa ban yi harshen na wani tabi la do bil ilmi wal aqli wal wilaya dumana na talawa tabi la do ko mel bansam ndambala mala hankali yan gwal ngabe ne yin bala kana zan do ya ba da yana zaha da wilaya zanen doma na nuna wabi ma an faku kana nan tabgu doma na ban shi na tebo a shaidar tum na kama amina fa'ishi a yiniyan tebo don ne nan ka yi ko biya ne
yi koy kan ko zai kama wanto bu ablema wanto ndo raki jira nyin ko shin ba to man ji kan ba nan da kafa anan ban kale akuno ji kama ajiya din yasa da fa yanjin kawo sana kai yanzu jama'a bin shi bon tabara da ba mu ne wa bima anfaqu min amwalihim karnya da bun funu kan firin dirma a ce ma wayne min amwalihim babu yana camta suna ta jin fa domin ai can jerin wato yana kuto shin gwan wayan no o da mu ne wai yu afan shabin nan ma to ma kai man kuto shi da zo ayatar ga kayan jiho fasalihatu to an ya paɣa ban mali hankali ni paɣa suma ninvuɣu maŋa bi puuni wai ti nyɛ ka a dihiro ka nyɛ ko hakki ni nyɛ binshaɣu kam a zaŋli tiro qaanitaatu an nyɛ ko gbaagi ma ka bi gbaari bi maŋa ka doli bi daanima bin doli bi daanima wai dama yi ko ni o je binshaɣu ko gba jeli wai dama yi je ni o binshaɣu wan bɔra din ko bɔra ka paɣa so ŋun yɛn jina te nuŋ mina ma bi ku tooi ʒini ka paɣa so ŋun yɛn ni i bɛri kpɛm so ma naan zuɣu o na bɔla shɛli shɛli polo ku tooi ʒini ka a mini kama a bɛri kpɛm ma a san ko dira a nuuni ko be wo chɛŋ tin shɛli polo o yɛn niŋla wahala ka a paɣa te yɛn naa mini ku ʒini to ka gba paɣa wọn ku pili a bɛri kpɛm san karo maa di na ʒɛ a te yɛn gba paɣa pa o zuɣu wọn karo hafizatun lil ghaibi an yɛ ka bi naanga wai in yi da wani dirima sɔŋna hafizatun lil ghaibi tin ŋmaa ta niŋ ku saɣi ka so mirtina ka ti zaŋ ti zaŋ tin wuhi so bee ka chaŋ ti do so sani tii niŋ ka tii da maa kanda lil ghaibi ni an yɛ ka bi taɣari bi farj bima hafiza Allah ni hukunci sani duma naa natala ni zaŋ n guli wallati takhafuna nushuzahunna amma an yi paɣa shɛba takhafuna nushuzahunna yin zɔri da bɛm ni bi kpilimbu bɔn nyɛ kpilimbu kpɛŋ an nushuz a paɣa n yɛ o yun pa ka na zaŋ a nuu pa o zuɣu ka o di gbaɣu ma n di dari ka di mirimiri o maŋa wa waham ni kama a aramuro o gba no yawo ne yela gba no manje ne ka ba ngwe no njo ka di mil mo ma tiya ka sharia yana fa'izuhu na ba ne gon no wazo o dira an ye ko avo cintima ko kanye ko gba darga la o ne man ne ri tibu dira woni yeba tobe dan man la kaman ne bi pe yin yare kai no kya yin tabo yu pan kai ya ma bukan fa izuhunna bane yo no wazo hawifuhunna Allah ta yi bada bane na wuri yayi ba ne bara ne bona maraka za su ma in can pompon samba na intana ma ya zama nan halakar ma kan yi wa wazo da ba da yin jela sur kabari yin relax kai ta tuya a haikin yar ba san tana wahjuruhunna amma yinan bala na siyawa ka bijele wahjuruhunna yana ma hijira kace garta ba ta ba bi ma'ana doya ko gwado ko yi don ako sashen kanya ko na nan da ma agbara manto an ce garo zo halle da mata wa baza a fil wajiro na fil madaje garo zo to shikenan bolle tuna wadire bo hunna rata ma nyembumo ta mabiya voma da maladan bursha da malaka ida da ban di ya kai dibo kari ta ba a jambon son be a beret wa afere ta bumiya kadiya fiap fiap ka bayan bon fiap ka mayan bon kana ka yana nan dorba gaira mafrah
bushare bu ma da bana kala kala nyama ana bana bu aku yawon ku in za su ma ko ba yi bargan ka ba yi intanan kama awada bai kalabna aku labna kana ko jangla ku karko pel kon ka ku je wato shane ka kuma na waito gusule janabati aku na mako gumda Allahu akbar. na wato ko ko nyina bure aba nan bai shawo amma wanda do eno bina ko do an tappa ga do ya ka bi sama ja ko tiri ne wani bi hayin ne ba oi di ko para shi mo orapam o mino la pa wa da pam jen kama di mo apon pon hay kan pun yayin nan shefa to bolle bin shadin kul musulman go basul ko ni bara ka kano to sulo ko mai o be ne ka kano to so ko wo yinga wo ka kano to sulo ko mo mai yinga na ni ne ko no amle mana to ni yin ma pon mun yin bara ai wo yinga bi yin jan afa kabel yinga afa kabel jo wata na amle bi te jo ya wa pa yin ye ja be ne kama ti chan la afa kabel ya pipo na adiya sabro pa ko ta te chan la sabro pa yinga rata ma ngulan kayini sabro pa amal na anta ma sabro pa Amin. na'am mabiyatina ayoma da tuna ta labta pa bishanan mana Na'am. ban sha ya bi to karton da ta karla zan ta jama'a ta yi lamar nan ba fam dukun kawai na wadda buhuna kariya ne ni ma ne da fa da mun ko yana fadri buna na zo sun kulle so ko ko nan wani yawa kaga ho nu jama'a wa mal shirza to fa in anakum dinan ka ballabna antanon biyayya wa antanon ladabsi war jalasun na ka ta ka ba so yi sako kulan ka ta banda to fa an da man yana nan wa ban sha Allah da yana lamla yana halka farfariya agbamin ka fi fir'auna halle fir'auna min wa pasona asiya wanda je sunno wala izo ittifakan fir'auna na jampago patal wan ko no ko zasi ko dabswa ko jisu ke da kam wai kan ala kaman duma Allahu akbar. fir'auna yi yalma da ga sai pam do me ka ba fili fu فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا ملكي بوسو شلي دنيا وانا كما ينكو بسلماني كچن چبا إن الله بايا كانت منا نتمنى عليا منا وانا مدوما كون يو كبيرا كما نتلنا يو واتو وانا ما دجي مغسي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله